sallama yace shi ma irin shi da yake irin wanda muka yadda da ita ne wato kaga she akwai ɗan shi'ar ahalin gidan manzon Allah kuma akwai ɗan shi'ar Buhari da ɗan Rufa'i Allah wadan wannan shi'a malam sai da ka ba matsala in shi'a zaka irin wannan amma irin wanda suka kirkira yace amma shi shek zakzaki yace shi dan siyasa ne haka ya faɗa kaga magana ta yi kama da wanda aka gaya wa Imam Khomeini ko kobo da kobo bayan Allah haka al'amarin yake dama kaga yana ai suka ce ice in irin to dace wannan siyasa yake yi yace amma wai yaki ya cire rawani yanzu ya tsaya takara haka ya faɗa yace saboda haka shi kungiyar sa yace ba ta musulunci bace yau ga ɗan Rufai shine yake bayyana musulunci yana wazi ka gane ai wato irin wa'azin Fir'auna ne ko wanda yake wa mutanen sa wa'azi shi ma yana cewa inni akhafu zaruni aqtul Musa yace abba ku bari in kashe Musa zaruni aqtul Musa waliyadu rabba in yazo ya kira ubangijin nasu da yake faɗa ya kare shi yace inni akhafu an yubaddila dinakum abinda nake tsoro kai canza muku addinin ku na gaskiya yace wa an yuzhira fil ardi al fasad ke kuma bana so ya zo ya kai barna a ban kasa wai Fir'auna ne yake wai shi Fir'auna ne yanzu nan da yanka jarirai wai shi ne wai shi yake maganin barna wai baya so wani ya kawo barna a ban kasa to abin haka yake du ɗaya ne ba wani bambanci inda kaga su Fir'auna suna yi haka Fir'auna lokacin manzon Allah suka yi haka kuma Fir'aunan wato ainihin lokacin imamu hukai lokacin shehu Usmanu mujaddadi haka suka yi su ba wa jangwarzo su ne limamai a lokacin suna wa'azi su yi nasihohi su yi abin nan ka gane ai in sun gama su ci to kuma ai biyayya sosai Allah ya ce ku bi mu haka suke yi to kuma haka su ma su ƴan Rufa'i ka gani Allah ya gaggauta halaka su to shi ma wannan bawan Allah Sheikh Nimr a Saudiya abin da ya faru kenan sanda huta ka ji wannan magana ka gane suna tafiya fa akan titi a gaban kowa da rana sai aka ce yanzu wai shine ma ake tuhumar ya bude wa ƴan sanda huta ya bude wa jami'an tsaro huta saboda haka kama dai su ma suka dauki mataki suka dauki lauyoyi karshe dai kawai wata rana ba lauyoyi kawai aka samu wani alƙali na je kana yi kawai aka ce yanke hukunci kawai sai yanke hukunci yace kai ya yanke wa wannan bawan Allah Sheikh Nimr hukuncin kisa a duk fiqhun duniya ba wannan hukuncin babu shi a dokokin kasa babu shi a fiqhun musulunci wai sun kashe shi wai ta'azira haka suka rubuta yace an yanke masa hukunci wai ta'azir shine tsoratarwa ko gargadi kaman gargadi ka gane ai ko saboda haka suka ce sun yanke masa hukuncin kisa wai saboda ba laifin komai ya ba amma gara aka ce shi saboda ya zama gargadi a gurinsa kuma ya hoya ka Allah la hawla illa billahi rabbuna kuma yana da kalamai masu yawa wanda yayi na nuna jarumtaka da dakiya da dauriya daga cikin kalamansa yana cewa ba yanda za a yi mishiru da bakinmu ya ce in ma dai mu rayu ɗayaye ko kuma mu mutu muna jarumai haka ya faɗa mun rubuta wannan ya ce in ma dai mu rayu ɗayaye wato muna da ƴancin mu yi addininmu ba wanda ya zai hana mu ƴancin yin addini ko ya hana mu ƴancin yin tunani ko ya hana mu ƴancin faɗin albarkacin bakin mu babu wannan ba a halicce wannan babu wannan mutum saboda da addinin mu da tunanin mu da fikirar mu da bayanan mu na hankalin mu ne ko kuma a zuciyar mu suke to wani ya isa ya hana mu ya isa ya shiga wannan zuciyar ta mu ya kwakulo ya cire yace saboda haka ko mu rayu muna ƴaƴaye ko kuma mu mutu muna jarumai wato shahidai kenan
idan kana so kaga irin wayannan bayanan in kaga dama ka shiga YouTube ma zaka ga jawaban sa akwai jawaban sa daban-daban da larabci da wayanda aka fassara da turanci yace shi babu yanda za a yi waye shiru yana kallo ana saba wa Allah subhanahu wataala ana zalunci waye shiru ce ba zai yi ba ka gane akwai maganganun sa akwai wata laktar sa ma mashuhuriya da ya dabda za su shahadantar da shi yayi ta musamman kan shahada ya kawo ruwayoyi dangane da shahada da falalarta da matsayinta da wato ainihin yanda shahada take kasancewa da yanda cewa duk sanda wato aka samu shahidai to Allah yana tada waɗansu a madadin su wato duk sanda aka samu shahidi daya to Allah yana tada wasu gwaraza goma ko mun gansa a zahiri ko ba mu gansu ba duk sanda aka samu kenan matsalan muke da wannan matsalan domin ga wannan imanin namu na shahada wanda musulunci ya dasa mana da wanda ahalin gidan manzon Allah suka koya mana da wanda malam zazzaki ya koya mana da muna kansa ne yanzu to da tuni mun cika Abuja gabashinta da yammacinta ko ba a lura ba wato ainihin saboda ba mu da abin tsoro shahada ce kawai to shahada abin tsoro ce da sai mu je mu da PP mu cika Abuja su zo su harba mu kwashi shahidai mu da na'izar su gobe mu cika ba da fitowa su sake harba su harba mu kwashi shahidai mu cika ba da abin da muke idan ma kwasan shahidan a tafi da su wani guri a yi jana'iza ba zai yiwu ba sai ya zamana gadin na Abuja din nan da rawun duk ya zama makabartar shahidai la kana masallaci da yake fada a jamhuriyar musulunci a jamhuriyar musulunci duk ya faru dan abubuwa suka yi yawa shahidai to sai a ce to duk inda aka samu ba dan kar a je a tafi wurin wuri sai an yi jana'iza an dawo to sai a yi jana'izar a nan kawai dan kana tafiya a yaren sai kaga rawun sai kaga an sa hoton shahidai sai a ce nan kamarin shahidi wani ne a waje a kaza da aka to an yi kumurzu sai aka ga kara sha wahala ma an sai an ɗauke shi an yi kaza sai aka yi masa sallah aka yi masa kabari a nan aka binne aka ci gaba da babbar maya kawai. Ma a kafafen yaɗa labarai ya ce duk wani babba a ƙasar nan ya ce ba wani an ce an lalata ƙasa ya ce waye bai karɓi wani abu a wurinsa ba ya ce kowa ya karɓa ya ce in banda mutum biyu ya ce ɗaya bai nema ba amma da aka bashi ya karɓa ya ce shi ne mai martaba sarkin Kano ɓargayi ba fa na yanzu ba na da nake faɗa ba na yanzu ba Alhaji Ado Bayero Allah ya rahamshe shi ya ce shi wannan an kai masa aka ce ga naka kason sai ya karɓa amma bai nema ba ka gane ai a na san a lokacin ai ya tara ban motoci masu tsada shi ma da abin nan ya zo da bai nema ba amma to sai ya ce na biyun kuma shi ne wanda wato bai nema ba kuma an ba shi ya ƙi karɓa ya ce shi ne shek zakzaki wato da kaman shek zakzaki abin duniya yake nema to da daga wancan lokacin zuwa yanzu da ana lissafin cikin masu kuɗin duniya ne da sai dai mu dinga dan jin labarinsa kawai amma da ya yi mana nisa wayannan masu shi'arar kasuwancin nan wanda su suke bi yanzu suna kwalama ko ba haka ba a san musu ka gane shi kuma malam zakzaki bin sa aka yi da duniyar ci su tafi da kayan su baya bukata ka gane wannan kuma ba ɗaya ba ba biyu ba ya sha faruwa irin wannan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba wannan ina ba da misali a matsayin cewa shi ma shekin nemi haka aka yi masa an yi masa ta yin abun duniya da sharaɗin zai yi biyayya ga gwamnati ka gane ai amma ya ƙi wani abun wata hanyar wani misalin wanda ya dace da wato za ka iya ganin kamanceceniya tsakanin malam zakzaki da shek nemi shine wato ya fito ne sai aka tara hanya kawai sai aka bude wuta abinda ya faru da shi kenan ya fito kawai sai aka ji ratatatatatatata an bude wa motarsa wuta kamar inda shi ma malam zakzaki wato da farko abinda aka so kenan ka gane ai ya fi sau shurin masaki malam zakzaki yana fitowa sai a sa maharba su tara hanya
da niyyar in yazo a bude wuta shi ma shi gingirin yanda aka yi wa Sheikh Umar din nan to da suka ga wannan yaki yiwa ne shine kawai sai suka fito ballala kawai suka ce kai gara ma wannan an lura da wannan ko abu na biyu akwai kuma in ce na wajen huduma wato bayan sun harbi Sheikh Umar sai suka dauke shi suka tafi da shi kamar inda bayan sun harbi Allama sai da Ibrahim al-Zakzaki shi ma sun dauke shi sun tafi da shi bambancin anan shine shi Sheikh Umar shi kadai suka harba a bayanan da suka zo amma sun kama sama da mutum 47 wato a cikin ƴan rakiyarsa akwai ƴan rakiyarsa waɗanda suna aka kama wajen har yanzu suna tsare har yanzu dinnan waɗannan kamar mutum 47 shekara uku yau da kusan shekara uku da akalla da shahadarsa ka gane ai ko kuma in ce shekara mutum shekara 6 da wata 4 tun daga kama shi kenan shahadarsa kuma shekara uku to sun tafi da mutane 47 har yanzu suna hannun ba a san yadda suka kai su ba a Saudiya din wato kamar inda shi ma Malam Zakzaki da suka zo bayan sun yi harbe-harben da suka yi suka tafi da shi amma bambancin shi ne wato a na Malam Zakzaki sai da suka shahadantar da kamar mutum 1000 in fact sama da 1000 gaskiya sama da mutum 1000 sannan kuma suka tafi da Malam Zakzaki din suka tafi da kuma mai ɗakinsa sannan kuma suka tafi da shi ma nan sama da 'yan'uwa 1000 haka ne ko? To kaga akwai dan bambanci a nan amma dai in ka lura da sauran ai duk iri ɗaya ne ko sannan wani misalin kuma da ya dace shi ne sai suka ce wato ainihin suna kulawa da Sheikh Umar ne suna kulawa da shi haka suka ce kamar yadda shi ma Malam Zakzaki suka ce suna kulawa da shi ko ba haka suka ce ba ai sun da suka kama shi cewa suka yi suna kulawa da shi ne abinda ma suka faɗa wa kotu kenan ko cewa is under protective haka suka ce kulawa ta kariya suke bayarwa to shi ma Sheikh Umar haka suka faɗa a wancan lokacin amma da tafiya ta tafiya sai suka ɗauki Sheikh Umar sai suka kai shi kotu an lura kamar yadda shi ma Malam Zakzaki da tafiya ta tafiya sai suka ɗauke shi suka kai shi kotu shi ma ana ɗan bambancin lokacin da suke riƙe da Sheikh Umar wato akwai ɗan bambancin cewa mu a nan mun ɗauki matakin zuwa kotu mun ɗauki mataki na zuwa kotu mu ce to ga abinda kotu ga abinda DSS suka yi bayan soja sun yi abinda suka yi kuma gashi sun tafi da bawan Allah nan kuma kotu ta ce lallai abinda aka yi ba daidai ba ne to amma shi Sheikh Umar ba su ɗauki wannan matakin ba har sai da su da kansu suka ga dama gwamnatin Saudiya suka ce to yanzu sun kai shi kotu ba wani dalili da suka iya gabatarwa da kotu haka suka dinka abinda ake ce masa delay tactics suka rinka jan magana suka rinka jan magana wato an ka karanta za ka ga cewa abin da ya faru kawai da suna sanar da lawyer ma cewa in za a je kotu ran kaza ga watan kaza za a koma wata rana kawai sai aka koma kotu ba a sanar da kowa ba ana zuwa kawai sai alƙalin ya ce kawai shi ya yi nazari ya gama gane cewa mutumin nan ya yi laifi kuma yana da haɗari saboda haka ya yanke masa hukuncin kisa saboda a yi masa gargaɗi kawai abin da aka gaya nuna ya kenan kafin ka ce kowa kuma har sun zartar da abin da suka zartar da ta gane ai to mu yanzu a marhalar da muke suna kai Malam Zakzaki kotu ko ana zuwa kotu anya ba ma tsoron kada wata rana sai mu ji kawai sun ce shi ma Malam Zakzaki sun yanke masa hukunci kaza eh anya baka zo ba mu riƙa wannan tsoron ko ba haka ba kuma kar ka ce ina ai billahi lazi kaza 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 billahi lazi ba zai yi ba kai Allah gafara can kana da wani zaka ci abin ba zai yiwu ba me kai na ba zai yiwu din ba shi Allah ta'ala kowane abu yana sa masa sababi ne ka gane ai wato waje annali kulli shay'in sababa kuma shi Allah ta'ala a wurin sa ya karbi manyan bayan sa na gari karramawa ce a wurin annabawa da manyan bayan Allah wato karama ce girma ne a ba su shahada ka fahimci abin da nake nufi ko mu a wurin mu irin su malam su tafi bala'i ne akan mu ko ba haka ba amma su a gurin su malam fa hadari karama ce su a wurin su wa karamatuna inda lillahi shahada ko ba haka ba
bilhasil ma ba sa duk addu'an da za su sun roki Allah subhanahu wataala ya ba su shahada, saboda ga su burin su ne ya cika. An gane abinda nake so in jawo hankalin mu shine, wato matukar dai ba mu tashi mun yi wajibin mu ba, to muna fuskantar hadari. Akwai hanyoyin da aka bi, huddar da aka bi na yi wa wannan bawan Allah ta'adda, to irin ta ce aka biyo yanzu ake so a yi wa malam zakzaki ta'adda. Duk wani kwana-kwana da suke yi ƙarya suke yi, wannan hanya suka biyo. Ka gane ai ko? Kuma in ba mu tashi mun yi wajibin mu ba, to babu shakka mun shiga uku. An gane ai ko? Wata ƙofitinatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wannan shine darusan da kaɗan daga cikin darusan da zamu koya daga shahadar wannan bawan Allah. Ta fuskacin shi wannan bawan Allah ya tafi yana mai izza, yana mai nishadin komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana mai alfahari da cewa shi shahidi ne. Haka ya koma, kuma wanda ya san shahada ya san cewa sakamakon jininsa wato ainihin alhairai da yawa sun biyo a Saudiya. Yanzu karfin shi an ci da wato ainihin karfin musulunci ya karu a kasar Saudiya. Akwai bambanci tsakanin lokacin shahadarsa da bayan shahadarsa, amma dai ba haka aka so ba ko? Wannan shine halin da muke ciki. Sai mu ce mala'iku ai ku ne shaida, sai su ce ya sun dake sun tsaya kyam har ma an zo da jininsu. Ko ba haka ba, dama an ce a filin alkiyama shahidi zai alfahari da inda aka yi masa rauni, zai tashi da wannan raunin ne. Idan hannu ka rasa sai ka tashi babu hannun, sai da wurin da aka cire hannun jini yana zuba. Haka ruwaya ta nuna, za ka tashi ba hannun kuma jini yana zuba. To amma bambancin shine, wato shi jinin zai dinka wani irin kamshi ne a filin alkiyama, zai buɗe filin alkiyama da kamshi. Saboda haka da an ji kamshin sai a dinka darewa, ana baka hanya kawai, ana ta ku gafara nan ga shahidi nan, ku kauce shahidi ne ya dawo, ku ba shi guri. Kanshin shi zai dinka faɗakar da mutane ga shahidi nan ya dawo. Haka za a yi har ka je wurin da aka tanada na shahidai, bambarin da aka tanada na shahidai wanda za su yi ciko. An gane ai ko? To kaga sai mu ce to aika abin da suka yi mana da muka ce ba mai daɗa wannan zaluncin da suke so su yi ba. Amma idan muka yi zaman mu a gidanmu, muka yi kwanciyar mu, muka ba wa kanmu uzurori da dalilai da hujjoji irin wanda suke wato ainihin tuntuni ma Alƙur'ani ya koya mu, to shikenan. Kaga shikenan, ba mu da uzuri, kuma dai mutum ya san sakamakonsa. Wannan magana gaskiya kenan, wannan shine magana gaskiya. Saboda haka ƴan uwa, a sake dagewa, a sake wato ainihin tsayawa kyam, wato ainihin a shiga Abuja din nan. Zai yiwu ba shiga Abuja, zai yiwu, karka ce ba zai yiwu ba, zai yiwu. A mafi yawan mu ba a garuruwan haihuwar mu muke rayuwa ba yanzu ko? Na yi gaskiya ko ban yi ba? Yawwa, menene ya baro mu da garuruwan mu na haihuwa ko unguwannin mu na haihuwa? Ta ewa neman abinci ne, neman tuwo ne. To ta yaya neman tuwo zai fi neman aljanna? Ka iya barin garinka saboda neman abinci, har ma kowa ana ta aiwana akwai kokari malam, tun da ya je gari kaza ya zauna neman abinci ya baya wasa. Sai ya sai shekara biyu zo gida ba su kwada ko kasin neman abinci. Ko ba haka ake cewa ba? To neman aljanna ne shine Abuja ce maka nisa. Kuma ma in baka sani ba za ka iya wato ainihin samun abincin fiye da yadda kake nema a garinku. Saboda an ka tafi Abuja ma hijira kai. Hijira ce. Ko ba haka ba, kuma wanda ya yi hijira akwai aya da take nuna cewa za a yalwata masa, Allah ta'ala zai buɗa masa. Ka gane, har nake ba da misali da wasu ƴan uwa da tun waƙi a rasu gane nasara. Amma akwai dalilai da yawa na Alƙur'ani, akwai dalilai da yawa na sunna, na ruwayoyi, akwai dalilai da yawa na tarihi, akwai dalilai da yawa na hankali, waɗanda suka tabbatar da cewa wannan ba fitikar. Wannan kokawar tsakanin musulunci da tsarin kafirci na zalunci ta yi nasara ta gama. Wannan kokawar ta kariya ga sa'an lama sai da Ibrahim al-Zakzaki da sauran wa'anda ake zalunta, mun yi nasara mun gama. An gane ai ko? In abin madauki ɗaya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ne, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wa nuridu annamunna alal ladhina tud'ifu fil ardi
wana ja'alhum a'immatan wana ja'alhum al warithina wana makina lahum bil ardi wana riya fir'auna wa hamana wa junudahuma ma kanu yahdharuna. Allah ta'ala yana wannan aya ɗaya ce daga cikin ɗaruruwan ayoyi da suka tabbatar da haka. Allah ta wannan aya ta sauka ne a batun Annabi Musa da Fir'auna da mutanen Annabi Musa da kuma da mutanansa da kuma Fir'auna da mutanansa. Bayan Fir'auna ya yi zaluncin da yana kuma kan yin zaluncin da ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza shi ne sarki ko ka ce sarkin sarakunan lokacinsa karfin mulki ga karfin dukiya har saboda mulki sai da ya daga hannu ya ce ma shi ne Ubangiji ka gane ai. To amma sai Allah ta'ala ya ce wani ruhu ai mun yi alkawari nuhiru din nan ka gane ai wato nufi irada ta Allah subhanahu wa ta'ala to dubiya ce ko kuma abin nan isan yi bayani fulla-fulla. Allah zai na studi in fufil arada a nan wurin ba a ce mumine ko ba mumine ba. Ka lura da wannan magana ai ko? Aya ta sauka ne a kan Banu Isra'ila. Banu Isra'ila a lokacin in kun karanta kun san dai ai abin da ya faru tsakaninsu da Annabi Musa ko ba ma biyayya suke masa ba. Kun san ne masa biyayya yadda ya kamata. Ba su ne suka bauta dan maraƙi ba, suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza ko? Suka yi wa Annabi Musa shakiyanci iri-iri. Sahabban Annabi Musa kuma ku da tarihinsu ne wani irin shakiyanci ne ba su yi masa ba karkace na laki sahabbai amma tabarin ce mutane karkace na kalmarinsa mutanen Annabi Musa in ka karanta alkur'ani wace irin wahala ce ba su ba shi ba. To amma a kansu wannan aya ta sauka Allah ta'ala ya ce wani wuri da annan munna alallazina stud'ifu fil ardi tunda dai an zalunce su to mun ga dama cewa za mu yi musu wata katuwar baiwa. Wani rudu annan munna allazina sudifu fil ardi wana ja'alhum a'immatan sai mun ba su shugabanci su ne za su zama shugabanni ka gane ne kuma su ne za su gaji ƙasa haka Allah ta'ala ya faɗa. Saboda mai saboda muna so ne mu nuna wa Fir'auna na wancan lokacin da Hamana vice president kenan na wancan lokacin ka gane ne mu nuna musu mai makanu wajen ruda kuma da mataimakansu wani gwamna ne wani kwamishinan 'yan sanda ne to za mu nuna musu kuma za su gani makanu ya haga nuna abinda ba sa so don na tabbatar addini. Bala-bala wannan ayar abinda take magana ke kuma abinda ya faru kenan din. Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya halakar da Hamana, Allah ya halakar da mataimakan Fir'auna da Hamana, ya ɗaukaka Banu Isra'ila. Wannan sanannen abu ne ko? Ka gane ai. Wannan tabbataccen abu ne. To amma wannan ayar ta takaita da lokacin Fir'auna da Musa kawai? Mai dalili? Mai dalili? Dalilin shi ne malaman lugha suka ce wato ba ta zo da fi'ili amri ba ne, ta zo da fi'ili mudari ne. A lugar Larabci akwai fi'ili amri kamar a ce arada alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa Allah ya taimake su akan zalaman lokacinsu. Ka gane ai da wannan ayar? Ka gane ai. In ka ce to ai an ce kuma wani ruya Fir'auna wa Hamana to ai a lokacin manzon Allah ina Fir'auna da Hamana ina junuduhuma sun ce kai ashe baka da ido baka san da Fir'auna a lokacin ba akwai su Abu Jahl su Abu Lahab su ne Fir'auna wannan ko ba haka ba? Yawwa saboda haka Allah ta'ala ya halakar da su kuma ya taimaki manzon Allah da sahabbansa a wannan lokacin. To kuma malamai suka ce har ila yau wannan ayar ana istidlali da ita wajen wato ainihin taimakon cewa lalle duk waɗanda aka zalunta duk waɗanda aka cuta to Allah ta'ala ya alƙawarin zai taimake su. Kuma in ka kalli tarihin duniya ko tarihin ƙasashe za ka ga cewa duk waɗanda aka zalunta Allah yana taimakon su. Ka duba da kyau ka gani hatta tarihin Najeriya ka kalle shi ka kalli tarihin wannan ƙasar za ka ga cewa waɗanda aka zalunce su aka musguna musu to sai ka ga Allah ya taimake su. Saboda wannan ayar ke ɗan ka lura da kyau wato ainihin shirin mujaddadi da ya bayyana a wannan nahiya tamu ai ya samu sarakunan Hausa
suna zalunta duk wanda ba su ba su zalunci talakawa waɗanda suke su ba hausawan ne ba su kyale su ba su zalunci talakawa fulani masu yawo da dabbobi suna kiwo kamar yanda yanzu ake zaluntar fulani ta ko'ina da ina dinnan ka gane ai su zalunci manoma ka gane sun maida mutane bayi aka ce asalin haka da ake jinjina ta hannu dinnan ai tun lokacin mai dan sarakunan aiki in ka ga sarki an ce za ka tsuguna ne sai ka dutsa ƙasa dan ka dutsa ƙasa sai ka miƙe sai sai kai haka ka dan bude hannunka tana zubowa ma'anar wannan ya sarki da ni wato da wannan ƙasar da nake kai duk kayan ka ne sai ka dinka haka da sai fa da shi wannan gaishe shi gaishe kai me yake nan bawa kindi kenan to amma so kana da ake wa fulani da menene a ce ba fulatani dolo ba fulatani yayi shirme kaza ba fulatani wato ainihin ya hauke ke yana cewa a burge na abu irin wannan kalmomin ta iya yawa fulanin haka suke amma tunda an zalunce su ko baka lura ba sai Allah ta'ala ya ka dama sai ya taimake su akan waɗancan wayayyin masu sarauta a hannunsu Allah ya ɗora su a kansu saboda wani rido annan wannan sai ka Hausawa waɗanda su ne ake ganin sun fi ƙarfin duniya a lokacin sai ga masu gudu suna guduwa sun zama ƙasƙantattu wulaƙantattu a kan hannun Fulani masu kiwo a lokacin saboda wani ruri da annabun da ka lura da wannan ko idan ka ci gaba da ɗauko tarihi haka za ka gani Iran ma abin da ya faru kenan kafin juyin Imamu Khomeini wato ba wanda ake ganinsa a banza da wufi irin ɗalibin Hausa ɗaliban Hausa ake gani ya ce a neman dariya in yi rauni a ta dariya ana kallonsa a gari yara ma in sun ga dama su biyo ka su tura raunin ma a dariya kawai a wulaƙanci ake ganin ɗaliban Hausa ba a ganin darajar su amma sakamakon dakewa da daurewa sai zamana Allah ya taimaki Imamu Khomeini wato sai ga shi yanzu wani rido ta yi aiki ko ba haka ba wani rido annan munna ta yi aiki saboda haka sai zamana kan cewa wato ainihin Iran tana hannun masu rauni ko ba lura ba alhalin da suna gidan sarautar sha ne wanda ake ganin sarauta ce wadda ma haka ne kuma a tarihi tun a lokacin ta ana batun shekara sama da 5000 tun kafin zuwan annabi Isa suke sarauta tun kafin zuwan annabi Isa gidan sha suke sarauta amma sai gashi masu rauni sun zo ka gane America tana taimaka mata, Isra'ila tana taimaka musu, kowa yana amma sai ga shi an yi bucci-bucci da gidan sarauta ya zama gidan tarihi duk mun je gidan sarautar mai shekara 1000 nan da ake magana duk mun je mun yi kallo ya zama gidan kakin da ka san gidan su haka zaka je yawon shakatawa da kallon a ce ainihin shine gidan sarki a ce ainihin ne kaga fada sarki sai mun yi iyakacin iyawan mu na'am abinda zamu yi kadan ne Allah zai mana da yawa shine alƙawarin kulura mana ai annabi Ayyub ya rashin lafiya har sai da ta kai baya iya tashi dogon labari ne amma da Allah ya so ya taimake shi ya kawo masa da komai da komai sai ya ce urkut birjilika haza mugtasilun ba'da dunu sharab sai kai aiki dan motsa kafa ka ya Ayyuba dan motsa ta koyaya baya iya tashi ba amma sai da dan gurza kafarsa sai ruwa ya ringa bulbulowa bul sai shayi wanka shikenan sai ya warke daga nan sai dukiya ta dawo sai mata sai yaya sai waye shikenan an gama jarrabawa kaga sai da Maryam lokacin da ta haihu ta rasa yanda za ta yi tana karkashin wani gwatin da bino sai aka ce wa huzi ilayki bi juz'in nakhlati tasaqat alayki rutuban janiya ba a zubo mata da ƴaƴan itatuwa ba haka kawai sa kai tana zaune a gida aka ce sai kin yi aiki ke ma sai kin danyi wani abu aka ce dan girgiza wannan a bishiyar da binin da take kusa da ke sai ta girgiza sai rutututututu sai ƴaƴan bishiya suka dinka zubowa danyo suna zubowa ai ina nufin nunannu kafin su zo kasa sun nuna suna zuba a kasa kuma gurin da suka dara ruwa yana zubowa yana bulbulowa tun aka ci to shi kenan kaga wato sharadin sai an yi aiki to mu ma aikin ne ya rage mu aiki ne ya rage mu aikin da muka cancanci taimakon Allah ne har yanzu ba mu ba kuma ba wata hanya da zamu yi wannan aikin ban da mutaba Abuja free free zakzaki assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh